Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barka da wannan lokaci. A yau 29 ga watan April na je wata shahararriyar kasuwa a jihar Kano, wanda in baka zuwa wani naka yana zuwa. To da yau da na je kasuwar shine na siyo kifi. Da na siyo kifi sai na kawo shi gida domin a gyara shi. Za a yi amfani da shi. Da aka zo ana gyarawa sai aka ga kifin nan fa ba kifi bane. Kifin nan kifin roba ne. Kun gan shi nan da kuke gani. Haka kuna ganin shi kamar kifi, amma ba kifi bane. Bari mu nuna muku gani. Haka ina kokari in bara shi ne. Tauri ne da shi. Yanzu ga fatar ta sana. Gashi ina kokarin in raba fatar, amma ya ƙi rabuwa. Tauri ne da shi, da nake yanzu a haka, amma abin ya ƙi yiwuwa. Gashi sai da ƙyar yake fita. Wannan ita ce fatar. Gashi dai ja nake yi amma ya ƙi rabuwa. Ga wani ma kwanaki na taɓa ganin irin wannan bidiyo ɗin a social media, to amma na yi tunanin duk irin faɗe ne na mutane. Sai yau gashi Allah ya nuna mun abu ya zo har gida. Abu na nesa yau gashi ya zo har gida. Ja nake yi, wanda in dai kifin gaske ne bayan da za ka ja kamar haka abun ya ƙi yiwuwa. Bayan haka sai na ɗauki wani daga cikin kifin sai na saka shi a rana. Da na saka shi a rana ga yanda ya koma baki kuma sai ya motse. Kwata-kwata yanzu gashi wannan ya zama kamar leda zan ce ne ko menene. Kwata-kwata ya ƙi yiwuwa, ya ƙi rabuwa. Sai na ɗauki guda ɗaya. Da na ɗauki guda ɗaya, sai na zo na sa shi a kan wuta domin na ga abin da zai bayar. Ku saurara ku gani, ku jira ku gani. Kun ga aka kamawa yake yi, roba ce take kamawa. Ƙara yake yi kamar fireworks. Kun dai gani. Yanzu nan ba ƙaramar ƙara nake ji ba, saboda na san bidiyo ne watakila ƙara ba za ta fito yadda ya kamata ba. Kun gani. To babban abin da ya sa na ce bari na yi wannan bidiyo ɗin domin na jawo hankalin 'yan uwana. A san me za a siyo, kuma idan an zo wurin gyarawa tsaya a lura a ga menene abin. Saboda da dama mutane wallahi suna ɗaukan wasu abubuwan nan ƙarya ne, amma wallahi ba ƙarya ba ne, gaske ne. A Kano ne wannan abin da yake nesa yau ya matso kusa. Saboda haka na ce bari in yi wannan bidiyo ɗin don Allah don annabi a ja hankalin 'yan uwa mata, iyaye da matanmu da ƙannanmu da yayyanmu, domin a san irin abubuwan da ake ci. Kuma ina roƙonka ko ina roƙonku gaba ɗaya, duk wanda ya ga wannan bidiyo ɗin don Allah don annabi ya yi ƙoƙari ya tura wa mutane, saboda a samu a ceci rayuwar jama'a. Allah Ubangiji ya ƙara kare mu, ya ƙara kare 'yan uwanmu. Na gode.